ashe rayuwa takan kasance a kowane lokaci tamkar yadda tunani yake. Hakan ne ma ya sanya shi ya shiga makarantar rayuwa gami da rudani da hudubar makiyansu da suke da burin sarraba su da babban kadararsu ta gado. Sa'an nan kuma ga jahilci da ya dabaibaye shi har ya kai shi ya baro shi. Yaro ya so ya rikita mun lissa. Fara Adamu ai wannan yaron na fuskance shi, wannan yaron dan zamani ne. Kuma idan ka sake wannan yaron zai raye wannan gurin. Idan ya raye wannan gurin kuwa kai zai baka a kwance ne. Shi kuwa ya yarda kuma ya amince ba a maraya sai ya rago gami da haƙurinsa da juriyarsa da kaifin hankalinsa da hangen nesansa, wanda hakan ne ma ya ba shi damar samun ilimin da ya zame masa alasan barka na tunanin yadda zai zamar da mafarkinsa gaske. Babban alkawari. Babban alkawari. Babban alkawari. Babban alkawari. Babban alkawari shine rike ban yadawa. Babban alkawari shine rike ban yadawa. Tunda mun yi gaman kai ta ni da ke ba mu raba hanya ba. Babban alkawari na dauka ban yadawa. Tunda mun yi gaman ka tare ni da kai ba mu raba hanya ba. Babban alkawari shine rike ban yadawa. Tunda mun yi gaman kai tare ni da ke ba mu raba hanya ba. Hakuri kyawun lamari mai yasa ne ke dacewa. Na sani a tattara rabo in rayuwa ba ta kare ba. Nai jira na sha fama yau yanayi yayi sauyawa. Na sani duka mai hakuri karshe ba za ya ji kunya ba. Kaico ashe rudanin duniya kan sa makantar kwakwalwa da bushewar zuciya har ya kai mutum da rashin imani da tausayi don kwaɗayin wani abinci. Ko shakka babu hakan ne ma ya faru ga Adamu har ya kai shi ga nakasta kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya. Wayyo Allah sarki, burin ɗan adam baya karewa domin kowannensu na cike da alwashin son cimma burinsa. Kakanmu ne ya gaje ta a wajen mahaifinsa. Gibaro mahaifinmu ya gada, mahaifinmu ya bar mana muka gada. Gonan nan ita ce kawai abin da muka gada a wajen mahaifinmu a matsayinmu na 'ya'yan sarki. Amma sai mu wulakanta kanmu mu sai da ita. Kalli shirin babban alkawari domin bambance tsaba da tsakuwa a yayin tauna. Shirin ya samu gatan kulawa da tsaftacewa ta hannun mashiryin shirin wato Shehi Babbannan kofan mata. Sannan ya sami ingantacciyar sarrafuwa ta kwarewar aiki na tunanin mai bada umarnin shirin wato Hussaini na Jidda. Masu kallo ku nemi naku shirin babban alkawari shine amsar ku. Babban alkawari shirin kamfanin AMEEN Media.